Ɗan Musa, shahararren fitaccen mawaƙin nan wato Ɗan Musa. Ina magana akan matashin mawaƙin nan wato Ɗan Musa, wanda aka fi sani da Ɗan Musa Gombe. Assalamu alaikum jama'a, barkamu da sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon bidiyo namu a cikin wannan tasha ta mai albarka mai suna On Top Hausa TV. Da Allah dan uwa, ina roƙonka da idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha mai albarka, kar ka sha'afa ka daure ka danna mana alamar nan ta subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun ɗora. Sannan kuma idan ba wani farkon zuwan ka wannan tasha mai albarka ba, ina roƙonka da ka daure ka dinga mana share da like da comment a zuwa gurbukan ku na Facebook da kuma na WhatsApp, domin hakan ne zai tabbatar mana da kuna bibiyar shirye-shiryen mu kuma kuna jin daɗin kasancewa da wannan tasha ta mai albarka a cikin shirye-shiryen da take kawo muku masu inganci. Idan ka kasance kana bibiyar wannan fitaccen mawaƙi wato Ɗan Musa Gombe, ka tabbatar da lalle zahiri jajirtaccen mawaƙi ne wanda yake ƙoƙari wajen kawo waƙoƙinsa, nishaɗantattun waƙoƙinsa. Idan ka kasance kana bibiyar wannan fitaccen mawaƙi, ka tabbatar da lalle zahiri jajirtacce ne wanda yake ƙoƙarin fitar da waƙoƙi akai-akai. Idan ba ku manta ba, wannan fitaccen shahararren mawaƙi wato Ɗan Musa Gombe, shahararren mawaƙi ne wanda yake ɗaya tilo, wanda idan ya ga dama zai maka waƙa da harshen Fulanci. Wannan fitaccen shahararren mawaƙi wato Ɗan Musa Gombe, idan kuka biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo namu, za mu faɗa muku yadda yake ƙoƙarin son fitar da wata sabuwar waƙarsa a cikin wannan shekara ta 2022 kafin mu ban kwana da ita. Kawai kai dai ka bi mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo namu domin jin waƙar da kuma sunan waƙar. Sannan ina ƙara roƙonka kar ka sha'afa ka daure ka danna mana alama nan ta subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun ɗora. Sannan kuma idan ba ne farkon zuwan ka wannan tasha mai albarka ba, ka daure ka dinga mana share da like da comment a zuwa gurbukan ku na Facebook da kuma na WhatsApp, domin hakan ne zai tabbatar mana da kuna bibiyar shirye-shiryen mu kuma kuna jin daɗin kasancewa da wannan tasha ta mai albarka a cikin shirye-shiryen da take kawo muku masu inganci. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha ta mai albarka mai suna On Top Hausa TV domin jin yadda zai kawo sabuwar waƙar tasa a cikin wannan shekara ta 2022 mai albarka kafin mu ban kwana da ita. Wannan jajirtaccen matashin mawaƙi dai wato Ɗan Musa na Gombe, wanda ake ganin jajirtaccen mawaƙi ne. Mu haɗu da ku ta cikin wani sabon bidiyo namu domin jin yadda zai kawo waƙar tasa. Mun gode.